magana ake yi ma ba. Zo karɓo mana sigari. Ana ma magana ba ka ji ba. Ungwanan karɓo mana sigari. Lallai yaron nan bai san jan wuya. Zan koya ma hankali. Hakin wani kaci tantance da za ka biya shi aya ce, wannan babbar musiba ce, Allah ka saka mu mai dace. Garin gardau, garin gardau, garin gardau. Faruku me kake anan? Huta nake ma. Huta kuma anan ka rasa inda zaka huta shi a tashi ka tafi. Duk karatu yayi kace kana huta anan. Dan lauce ka tafi makaranta. Lokacin karatu yayi kuma za ku ce nawo ne. Garin gardau ake zance, anan mai soye susuce, ana ta daba ana kwace, amai da uwa da ɗa kwance. Hakin wani kaci tantance da za ka biya shi aya ce, wannan babbar musiba ce, Allah ka saka mu mai dace. Kai, dawowa ma kai, tashi ka ban nan dan uwarka na ƙara ganin ka a nan waje, yana tire ma wuya. Ka ji ƙaramin shege mara kunya. Mai soye susuce, ana ta daba ana kwace, amai da uwa da ɗa kwance. Hakin wani kaci tantance da za ka biya shi aya ce, wannan babbar musiba ce, Allah ka saka mu mai dace. Barkan ku dai. Ba gaisuwa ce ta kawo mu ba. Zuwa muka yi mu gaya ma. Mai gari ya ce daga yau zuwa gobe duk inda ɗanka yake ka lalubo shi yana son ganin shi. In kuma ba haka ba duk ɓacin ran same ka to kai ka siya. Umarni daga fada. Garin gardau ake zance, anan mai soye susuce, ana ta daba ana kwace, amai da uwa da ɗa kwance. Haba wannan bala'i haƙi na mala, wannan masifa ta yau. Haba iya, da mai zan ji? Da rashin abinci ko da wannan masifar da yaran nan ke janyo mana? Gaskiya hakan. Ban ga ta zama ba. Me zafi? Wannan garin tattara kayana zan bar garin. Gara in bar garin duk abin da zan duk inda malam tafi tafi kudu. A'a, malam me zafi haka kuma? Ai iya ni ba ma zafi ba. Garin nan gaba daya babbaki. Ni zafi nan ta zauna fa bai taso ba. Ko da tafiya da ina. Garin gardau ake zance. Iya ni zama na a garin na ɓata lokaci. Gara kawai. To yanzu dan Allah malam ina zaka je? Ki haƙuri. In Allah ya da nan da kwana uku zan dawo idan abu ya lafa. Malam ka tabbata zaka dawo? Insha Allah. Dan abu ya dama zan dawo iyali. Kin ji ko? Ki haƙuri iyali. Kenan Allah ya sai na dawo. Garin gardau ake zance, anan mai soye susuce, ana ta daba ana kwace, amai da uwa da ɗa kwance. Hakin wani kaci tantance da za ka biya shi aya ce, wannan babbar musiba ce, Allah ka saka mu mai dace. Garin gardau, garin gardau. Yau, kai yaro zo nan. Zo nan mana shi gidan nan kirawo. Kira mai gidan. Ki sauri. Garin gardau ake zance, anan mai soye susuce. Wai an ce ba nan yayi bulaguro. Balaguro? Ma'ana dai ya bar gari kenan. Garin gardau, garin gardau, garin gardau. Garin gardau ake zance, anan mai soye susuce, ana ta daba ana kwace, amai da uwa da ɗa kwance. Hakin wani kaci tantance da za ka biya shi aya ce, wannan babbar musiba ce, Allah ka saka mu mai dace.
garin gardau garin gardau garin gardau. Allah dai biya jan wuya. Kai ya garin ne. Me sunan kama? Suna na Faruku. Gaskiya ne dan Faruku. Wayo ga ba wani dan motsi ne. Ni ma zaman da kaga ina yi gana nake jira. Amai da uwa da ɗa kwance, hakin wani kati. Ban wayarka. Ban wayarka ko in kashe ka. Tantance. Ware ban wajen nan. Ka biya shi aya ce. Wannan babbar musiba ce. Gaskiya ne dan Faruku za mu je da kai. Garin gardau garin gardau garin gardau garin gardau ake zance anan mai soye susuce ana ta daba ana kwace amai da uwa da ɗa kwance hakin wani kaci tantance da saboda haka babu abin da ya kamata mu ci gaba da addu'o'i da abubuwan da suke ya mutane gaskiya babu da wani abu da garin gardau yanzu a nan garin nan a ce mai dan wake ma an nuna da sayarwa haka ake yi saboda Allah ana ta daba ana dan mai gari lafiya Sun kwace mu mata. an yi ne Wallahi Allah ne yake yi mata sun buga mu ka sun kashe ni. wane ne suna bayan kan wannan ladi sarkin fada aje a tawo da shi a tawo da su ko suwaye aje zo da shi Allah ka saka mu mai dace garin gardau garin gardau garin gardau garin gardau ake zance anan mai soye susuce ana ta daba ana kwace amai da uwa da ɗa kwance hakin wani kaci tantance da za ka biya shi aya ce wannan babbar musiba ce Allah ka saka mu mai dace